alaikum wa rahmatullah. Hakika Malam Muhammad, hakika bayaninka bayani ne mai kyau, kuma abun a duba kasantuwar bayanan da shi Comrade Aminu Sadauki yayi da nakan aka duba aka kasa. Hakika bayanai ne na kama hankali, kuma bayanai ne da ya kamata mu ɗan cikin wannan gida ko kuma mu 'yan Najeriya wanda muke tunanin za mu yi amfana da wannan mu mai da hankali a kansa. Ganin cewa irin wannan ƙalubale ne babba a gabanmu, so babu wani abun da ya fi ƙarfin addu'a. Kasantuwar addu'a ita ba ta faɗuwa a haka nan. Addu'a dai za mu ci gaba da yi. So sai dai kuma cikin bayanin ka shi kai shi Malam Muhammad, bayanin na cewa baraka sake dawowa. So ni gaskiya wannan ban ji daɗin sa ba. So kasantuwar kaman kana maganan cewa wani abu ba zai faru a nan kusa wanda zaka dawo ka sake ba mu bayanai wanda muke son ji ba. Kasantuwar da kai da Malam Aminu Sadauki, ku ne wanda jagororin wannan gida, waɗanda kuke kawo mana bayani update, wanda bayani gamsheshe wanda muke gamsuwa da shi, muke na'am da shi, wanda in muka ji babu wani a'a ɗarɗar, to kuma sai kuma gashi kana cewa za ka ɗan ja baya. So jan bayan nakan nan yana nuna cewa to so abubuwa dai kawai sun zama wani ko sun dagule ko kuma dai babu wani abin da zai iya tasowa nan kusa kenan. To dai muna da addu'an dai Allah dai ya bi mana kadun abun, kuma ya kawo mana mafita cikin irin addu'o'in da muke ta gudanarwa. A'a, mun yi sujjada, mun yi sallah, muna cikin sallah muna isar da addu'o'inmu na irin wa'innan abubuwan, domin cewa mu gani cewa al'amurori sun fita mana hanya madaidaiciya. Muna godiya da jajircewanku da kuma tsayawa akan ganin cewa mu al'umma mu amfana da wannan.